Masu sauraro barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi mai suna Jinin mu ɗaya na marubuciya Nabilan Silop Antin SNS. A cikin wannan zazzafar tasha mai suna Umar ɗan Zaki TV, ku dai ku ci gaba da kasancewa da mu tare da mana subscribing da liking da kuma latsa alamar ƙararrawar sanarwa don samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Da sauri Salma ta ɗago ta kalli Umman ta yi raurau da ido, ta ki kwalla ta kawo mata a sanyaye ta ce, "Me yasa Umma? Me miki?" Wallahi ina masa mugun so kuma shi ma yana so na. Umman ta ce mata duk sanda yake miki bai kai wanda nake miki ba, kuma kin san dai shi zai iya rabuwa da ke ko? Salma ta shiru kanta a ƙasa dai. Umman ta ci gaba, na lura son ki yafi nashi yawa, ko aure kuka ke zaki sha wahalar sa, kuma dama ni kan bai kwanta min a rai ba tunda naga kamar dan yaudara ne. Tun yaushe kuke tare amma bai taba ciya zai zo gaishe mu ba, sai dai in kun samu sabani ki fi shi shiga damuwa. Haba Salma, ita fa mace da jan aji aka santa, da kau da kai kuma, amma a yanda kuke da Kamal kina nuna kin fi shi son shi ma. Kina ganin zai aure ki anan da wasu watanni in kin gama makaranta? Ta girgiza kanta tana faɗin ya ce sai ya je masters a ƙasar waje da yayarsa za ta biya masa a gaba. A yanzu dai digiri yake a BUK, ya ce ni ma sai ne karatu mai yawa sannan za mu yi auren. Umman ta ce a wannan halin da talaucin da muke ciki zaki samu damar yin karatun da yake so, ko shi zai biya miki? To yayin ki ma bai samu damar yin jami'ar ba da zaki zauna zaman jiransa, haka za mu saka miki ido muna kallon ki saboda ki rasa masoya? To albashirinki, kin yi miji na ke da sa'a, kin yi miji na gani na faɗa, kin samu mijin da ko kanki zai zo ƙarshe, mu ma namu ya zo ƙarshen. Allah ya baki hamshakin mijin da zaki huta a gidansa. Salma da take a ruɗe ta kalli Umma da jajayen idanuwanta ta goge hawayen da ya zubo mata a kunci ta ce, "Umma, waye shi? A ina yake? Ko a ina yake ko waye shi din? In dai kuna son shi zan zauna da shi, na amince." Umma ta yi murmushi ta ce, "Alhaji Mansur ne wanda malam ke gadi a gidansa." Da sauri ta ja da baya tana faɗin, "Na shiga uku Umma, tsoho ne fa kuma an ce baya haihuwa." Umman ta ce, "Eh tsoho ne kuma haihuwa ta Allah ce, ke kanki kin sani, ai kina da ilimin tunda ke ce ma kike karyata likitoci akan haka. Don haka mahaifinki ya amince, ta bakinki ake jira. Dan Alhaji tunda ya ganki yaje yana son ki, ya faɗa mahaifinki, kuma zancen nan da nake miki ma nan da sati za a iya daura auren ku." Salma ta tsaye da ranta, ji ta zuciyarta ta dake, ba ta fatan Allah ya kawo ran da za ta bakanta iyayenta rai, ba ta da burin ta ga ta samu sabani da iyayenta, ba za ta yarda ma ta nuna rashin amincewarsu ba, amincewarta ba balle ma su shiga damuwa ko su ji ba daɗi. Ta ki Salma ta kakaro murmushi ta ce, "Ba komai Umma, na amince insha Allahu, na haƙura da Kamal tunda naga kamar dukan ku da yake da baba kuna son Alhajin. Allah ya sa shi ne mafi alkhairi na kawai." Wani daɗi Umma ta ji ranta, ta san yarta mai biyayya ce, ta san Salma mai sanyin hali ce. Kawai Umman ta janyo ta jikinta dan daɗi tana faɗin, "Allah ya miki albarka, ubangiji ya baki ƴaƴan da za su faranta miki a nan duniya." Salma ta ce, "Amin Umma." Ko da malam ya dawo Umman ta sanar masa, farin ciki ya ji jin Salmar ta amince ba tare da damuwa ba. A don haka da safe da wuri ya je gidan Alhajin ya sanar mai yadda ake ciki. Alhaji ya murna sosai domin bai yi bacci mai yawa ba. A daren jiya fuskar Salma kawai yake gani idan ya runtsa idonsa. A don haka a satin aka tsaida ranar ɗaurin aure bai wata guda jal. Alhaji aike kawai yake wa Salma, bai je mata ba saboda yana gudun kada ya je ya taƙi shi dan har nauyin yarinyar yake ji. Waya ya siya tsadaddiya aika malam ya kai mata saboda su ringa waya. Ya zama mutuncin malam ya karu a idon Alhaji, sai ma ya ce masa inda ya auri Salma zai daina masa gadi, zai sama masa abin yi mai armashi. Shi ya yi musu ab da ya ji ma ba karamin daɗi abin yi masa ba. Tun farkon fara tafiyar ya ga canji saboda yadda miyarsa ta fara canzawa. Akan saka nama a miyar, wata ran da ya zo ya tarar Umman ta yi sakwara da miyar agushi, ta ji tantakwashi, sai ya saka Umma a gaba yana faɗin, "Wai Umma ta me sirri ne? Na ga fa an samu canjin yanayi a gidan nan." Umman tana dariya ta ce, "Wani sauyi aka samu yaya?" Haka take gaya masa saboda tana masa faranci, sannan akwai raha a junansu. Sunan mahaifin malam gare shi yasa take jin nauyin faɗin sunansa. Gaba ɗaya Umma akwai fahimtar juna tsakaninta da 'ya'yanta dai. Musab ya sake jin kwanan sakwara gabansa ya gutsara, ya dangwali miya ya kai bakinsa, yana tauna kunnensa na motsi ya ce, "Umma, Allah dai ya bani matar da ta iya miya irin taki." Dariya Umman ta tare da jan wani ice ta sa masa a gabansa. "Gara na sa maka waigi yaya, dan naga abin naka ya lula da yawa." Yayi dariya yana faɗin, "Allah Umma, miyar ta yi daɗi ko dan akwai nama a ciki ne?" Ta yi masa shiru tana dariyarsa ƙasa-ƙasa. Ya ci rabi ya rufe yana faɗin, "Wannan sai ya jima zan tashi in yi sahur da ita, gobe Monday zan yi azumi." Umman ta ce, "To ka cinye mana, akwai wata sayin tashi ka an jiman ka ci." Ya ce, "Au da yawa aka kenan?" Ta ce, "Ba laifi, na yi da yawa dan har makwabta na aikawa saboda Ruma Sa'u ta shigo ta gani, shi yasa na aika mamanta." Ruma kawar Salma ce. Ya hau gyaɗa kai yana faɗin, "To ina haka samu doya haka da yawa?" Umman ta ce, "Ai Alhaji ne aiko mana da ita da yawa, ka shiga kicin ka gani, ta fi guda 20 kuma manya."
Musabu ya dariya na faɗin lalle amma ya burge mu to gaskiya gobe a yi min yambos zan ba da kuɗi a siya kwai sai in sha ti da yambos in an sha ruwa. Umma ta ce kwan ma ya haɗo da shi ɗazin ya yi kirat 5. Musabu ya ce gaskiya Umma Alhaji ya gwangwaje mu na tsani rashin abincin nan da muka fuskanta a baya gaskiya talauci bai ba Umma ni kam na fi kowa murna ganin mun samu ci gaba dama wallahi da Salma bata amince ba ni har duka zan haɗa mata da shi saboda a dole ta amince wa zai ki daula. Dariya kawai Umman da yake yi saboda ta san halin Musab sarai da san hutu gashi shi ma akwai tausayin iyaye shi yasa yake buga don ya lalubo abin da za su ci a gidan har da ko yayi a tasha yayi zaman jiran shago haka yayi kafinta saboda shi yaro ne mai zuciyar nema gashi dai kyakkyawa amma rashin kuɗi yasa bai samu shiga jami'a da yake da burin yi ba. A daidai wani lokacin Salma tana tare da kawarta Ruma Sawa ɗakin Rumar suna hira tun shigar Salma gidan da ta kai musu sakwarar da Umman ta aike ta. Rumar ta ce wa Salmar wallahi Salma burge ni kike a duk lokacin da na tuna zaki je gidan Malasa nakan ji ina ma ni ce ki kam ki ƙara godewa Allah saboda Allah ne ya kashe ya baki ke dai ki ƙara rike lamarin ki da kyau kada ki nuna Alhaji ba kya san shi wallahi wannan babbar sa'a ce Allah ya baki rayuwa dan haka ki ma cire wancan dan ƙarya a ranki mai halin Yahudawan. Salma ta ƙura Ruma ido ta kana ta ce lalle Ruma yanzu Kamal din na ne dan ƙarya Kamal din su dai dan yanzu Alhaji ne naki ba Kamal ba kuma dama kin san ai ni jinin mu bai haɗu ba kwata ba kwa burge ni idan na ganku at least kun fi shekara 3 a tare tun muna JS amma bai taba miki zancen aure ba sai zancen ƙarya in yi kuɗi za ku yi kaza za ku yi kaza za ku huta za ku yi wata tsiya dai ni kan bana cikin fans din sa dama shi yasa na ji daɗin haɗin ku da Alhaji dan haka dan Allah ki rungumi kaddararki hannu biyu ki yi wa Allah biyayya ki rabu da tsayawa ma da Kamal kada ma ki gaya masa sai dai ya gani ana yi. Salma ta cire tagoman da ta yi ta ce da Ruma wallahi ba zan iya boye masa ba saboda na san zai shiga matukar damuwa akan haka zan fito in gaya masa a dabarance. Tana gama faɗin hakan ta kira wayar Sama yana ɗaga ta ce tana neman sa a yanzu idan ya zo ya kira ta a waya tana makwabta gidan su Ruma. A lokacin ba abin da yake dan haka da ni ya bugo lifa ɗinsa ya taho kiran masoyiya dan ya san akwai magana kenan. Ruma ta kalle ta tace yanzu dan Allah tun da Alhaji ya aiko miki da wayar nan sau nawa kika kira shi har sati guda da saka ranar ku. Salma ta ce ke kam akwai bin kwakwaf to na kira shi sau ɗaya na yi masa test na an tashi lafiya sau ɗaya ni kai na fa Ruma ina yaba da halayen Alhaji saboda yana mutunta min iyaye sannan yana nuna min so zan iya zama da shi gashi har ya haɗa da wata kanwarsa da take aure a cikin gari mun gaisa ta waya da alamun ta ji daɗin auren ita ma naji tana ta gaya min yadda dan uwanta ke so na da rawar jikin auren har kunya na ji. Ruma ta ce to kin ga ko wannan kaɗai ai ya sa ki mantar da komai ki saki ranki ki ci arziki a inda yake don wallahi kin gani nan duk sanda nake ma mutum naga talauci ya masa yawa mai hali ya fito ajiye ka zan yi gefe in dauki mai hali saboda ba zan je zaman shan miyar kuka da zaman hakurin talaka ya taka ni ba gara min in yi hakurin zaman auren mai hali in ma ka dake ni ka zage ni ka fita na kalli karansi da ka ajiye min zan ji sanyi a raina har ma ta rarrashe ni akan auri kwallon dan iskan talakan da zai dake ni ya zagi iyayena ya bar ni da yunwa ya da min ya sasake ni ba kayan masarufin da za su kara min vitamin a jiki. Salma ta kai mata duka tana faɗin ki gyara halin ki kawata wallahi ki ringa soyayya dan Allah ni kan bana layin ki. Salma na yin shiru waya ta kara kiran Kamal ne ya shigo ta daga tana faɗin ga ta nan zuwa. Ta yi wa Ruma sallama ta fice tana jin Ruman na cewa maza a je a sallamar karshe da masoyi sai na fito masa da nan kirji. Salmar dai ko amsa bata bata ba saboda ta san da gayya take faɗi saboda Ruma ba san Kamal din take ba yana tsaye a jikin gidansu tsaye jikin lefan ɗinsa da ke kyallin sabunta ya sha wanki yana ta zuba kamshi da wasu ƙananan kaya da suka amshe shi a jikinsa kansa da fesin kaf hannunsa da daure da agogo mai tsada takalminsa ya sha wani shi duk wannan gayan da yake da taimakon yarsa ne Anta Amina da take auren wani tsohon dan majalisa yana da arziki ita ma tana da nata saboda tana yin business kuma tana ji da Kamal a gidanta ma yake kwana fat ɗinsa daban iyayensu sun rasu talaka ne Aminar ke tsaya masa akan duk lamuransa su biyu ne kacal a duniya suna zumuncin su abinsu da fara'a ta isa gunsa shi ma ya tare ta da fara'a yana faɗin welcome ta wajena ga ni gare ki fatan lafiya da zumuɗi na zo fa tunda na ji kina kira in ka ji kana samu ne ta yi murmushi tana faɗin sannu da zuwa sarkin adon samarin unguwa fatan kana lafiya jiya zuwa yau da ban ganka ba alau ya ce lafiya sai dai na kasa nutsuwa tun wayar da muka ina ta kokanto ko lafiya ko ba lafiya ba kika yi min kiran gaggawa haka da ba taɓa min irin shi ba ta yi jim kana ta ce kusan hakan ma dai amma in mun bi abin a sannu zai wuce ya zame mana alkhairi nawa ta faɗa da rahat tana masa kallon soyayya ya lamshi ido ya buɗe su tara akan ta kana ya ce kada ki ɓoyin komai ta wajena wallahi ina son ki sosai ina kuma son
farin cikin ki faɗi in ma matsalar kuɗi ce zan samu su a duk inda suke ko nawa ne in dai su suka saka ki damuwa. Kai tsaye ta ce matsalar aure ce Kamal. Gaban sa ya buga dam a daidai lokacin kuma da ya Mus'ab ya fito daga cikin gidan ya nufo gare su domin yi wa Kamal tijara da dakatar shi zuwa gurin kanwarsa saboda baya so ya ƙara ganin sa daga rana mai kamar ta yau. Kai samarin shahu abin da ya fito daga bakin Mus'ab kenan. Kamal ya haɗe fuska yana kallon Mus'ab da ya tsaya ƙerere gabansa saboda sun sha yin takun saƙa. Kowa ya san kowa, ko ka san mun bayar da kanwar mu, to idan ma baka sani ba to ina so ka sani a yau, kuma ina so ka dauke wannan lifan din naka daga kofar gidan mu aje can ayi wata budurwar fafa da shi saboda kanwata ba zaman jira ta zo yi duniya ba. Kai da auren baya gaban ka sai ka je ka jira duniyar tunda dan kai aka shimfiɗa ta. Dan haka wannan zuwan naka na yau ya zama na ƙarshe, kuma adalci guda zan maka. Ba zan kore ta yanzu daga gaban ka ba, zan bar ku na 'yan mintuna ku yi sallama, amma fa kada ka sake ka faɗa mata kalmar da za ta hure mata kunne. Duk da na yarda da tarbiyar kanwata. Ya kalli Salma da kanta ke a ƙasa har zai magana kuma ya fasa ya juya zai tafi. Maganar da Kamal ya yi ta dakatar da shi. Naji na gode, amma ka sani ba zan taɓa daina son Salma ba, sannan ita ce rayuwata. Ina ji a jikina kuma wataran sai ta zamo matata wallahi. Kuma ni ba dan fafa bane, lifan kuma Allah ne ya bani kamar yadda wani bai samu ba, nema ma yake. Mus'ab ya ce kamar magana ya yaba masa, sai ya ce masa to ko za ka ɗauki mataki akai na tunda ka ji haushi na. Kamal ya hau girgiza kansa yana faɗin no wannan ai ba wani abu bane, ni ban ji haushin ka ba, godiya ma zan maka da ka taimake ni ka zo ka gaya min da wuri. Mus'ab juya yayi bai sake wata magana ba, ya bar gurin kawai. Hawayen da ta makale a cikin kwarmin idanunta ya karasa zubowa, zuciyarta ta karye. Yanzu shikenan daga yau ta daina ganin Kamal ɗinta, yanzu shikenan sun rabu kenan, yanzu duk dadewar da suka yi suna gudanar da zazzafar soyayya ta tafi a banza. Kamal ya katse ta da cewa ta waje na ashe haka ne, ya kafe ta da idanuwansa masu kamar yana jin bacci da tambayar da ta rikita ta. Bata iya magana ba sai masu hawayen da suka kara tuttulowa akan kuncinta. Ya hau girgiza mata kai ya miƙo mata hankacif ɗinsa da yake tashin kamshi ya ce bana so ki tada hankalinki a banza, bana so ki yi min asarar waɗannan tsadaddan hawayen naki, maza karɓi ki goge ko kanki tsaya a yanzu mu yi magana ta fahimta. Take kuwa tana goge hawayen ta bishi da kallo na mamaki, ganin bai wani girgiza ba. Tabbas Kamal baya son ya aure ta, amma ta gamsu yana son ta. Ya ce ban ji haushin ya Mus'ab ba, kuma ba zan kullace shi ba saboda a tun farkon tafiyar mu ni ne na tafka laifi, ne sakin da ba zan iya gyara gurbin ba, amma ina so in baki shawara in kuma gaya miki abin da zai faranta miki rai. Ta dago kanta da sauri tana ƙara goge hawayenta har da ƙaƙaro murmushi tana faɗin mai Kamal me shawarar ka gare ni, insha Allah zan ɗauka. Ya ce mata waye wanda zaki aura din? Ta ce masa wani ne Alhaji Mansur Tumbin kuɗi. Da sauri ya katse ta yana faɗin ai na san shi hamshakin mai kuɗi ne fa. Wow, ba zan yi bakin ciki ba dan kin auri mai kuɗi saboda ni talaka ne. Zan so a ce ga kicin an wuce da ke ana miki escort da jiniya. Tabbas kin haye Salma, kawai shawara zan baki akan ki rike mijinki ke biyayya, sannan idan akwai aure tsakanin mu a gaba to ina nan zan jira. Ta waro idanu tana faɗin jira kuma mai Kamal kamar yaya? Yayi murmushi tare da daga mata gira da kanne mata idanu ya ce tabbas kada ki shakku ai lamarin na Allah ne. Bata sake magana ba dai suka shiga wata hira, amma da yawa akan zancen auren nata yake mata hirar yana ƙara mata ƙarfin gwiwa. Duk da ya ji ba daɗi rabuwa da masoyarsa har suka rabu bai nuna mata wani abu da zai sa ta shiga damuwa ba, amma ya dai bata zoben azurfa wanda harafin farkon sunanta da nashi yake wato S&K, sai kuma hankacif din dai bai karba ba ya bar mata. Aiko dai kwana ta yi tana shinshinar kamshin jikin hankacif din, tana tuno da Kamal masoyinta da ƙyar ta iya bacci, tana jin kamar ta daina farin ciki a duniya. Haka shi ma a can bangaren sa juyi ya ringa yi akan katifarsa yana tuno masoyiyarsa Salma, yarinya mai kyau da haƙuri ga kawaici da tsafta. Duk da ba su da shi amma akwai ta da yin gayu, shi yasa yake son ta. Shi dan gaye ne sosai, yana son gayu da tsafta. Bayan satuttuka biki ya gabato, saura kwanaki ya rage. Alhaji ya yi wa Salma bajinta domin hata gidansu an gyara shi fes, saboda a ciki za a yi biki kada a ce gidan surukansa bai yi ba, yasa ya aika aka gyara gaban gidan. Ya ce bayan biki su tashi su dawo, wanda yake ciki babba ne mai gate da malam ke gadi a cikinsa ya mallaka malam din, in ya so wannan karamin nasu sai su bayar shi haya ko su siyar. Tabbas malam da umma sun ji daɗi don har kukan daɗi suka yi a bayan idansa. A ranar da ya zo ne ya zance gun Salmar da magaraba ana saura sati biki ya aka yi hakan, har ɗakin ya Mus'ab ta shiga da shi wanda yake a zaure ta kawo masa abin motsa baki, ruwa kawai ya sha yana saka mata albarka. Ita ko a ranar ta ringa jinta kamar ba ita ba, ganin ta a gaban babban mutum wanda ake kwatance da shi hamshakin da baya shi a area su. Kasa kallon sa ma ta yi kanta a ƙasa har suka gama hirar, wanda shine ma yake ta mata yan zantuka na tarihinsa da yake bata da yanda suke son juna shi da yayansa da kanwarsa da take aure a cikin gari, da ita ma har kawo waɗannan shekaru bata samu haihuwa ba, wai gadar hakan suka yi a gun iyayensu. Ta ringa jinjina kanta tana murmusawa tana jujjuya zoben azurfar da Kamal ya bata hannunta. Da za su yi sallama ya ce ta dago mana ta kalle shi
hatta ko ta kasa saboda nauyinsa da take ji. Abu guda da ya tafi da shi da ya sa shi farin ciki shine yanda ya mata tambayar shi tana son shi din za ta iya zama da shi, ta furta masa cewa kwarai har zuciyarta. Wannan kalmar ita ce ta saka shi bacci mai daɗi, ta saka kuma ya ƙara son ta ya ƙara ganin mutuncin iyayenta, dan ya san da taimakon su ya samu hakan. Dangane da hakan yasa ya saki bakin aljihunsa ya ringa wasa da kuɗi da bikin ya zo saboda ya kyautata musu. Hatta kayan ɗaki ya ce kada a zo da su, ya sayi mata komai a sabon gidan da ya kammala da ke unguwar GRA, wata sabuwar unguwa ce ta masu kuɗi. Gidan ya yi biyun wanda yake ciki da kyau da girma. Baba Buzu mai gadi ne ya koma can da zaman bakin gate. Kuɗin sadakin da ya biya ya firgita ɗan ɗaurin aure wanda shi a gunsa ba komai bane. Hatta abokansa ba su ji komai na wai yayi almubazaranci ba saboda sun ga Salma ta ci kuɗinta. Dan uwansa bai samu zuwa ba na can Turai saboda a lokacin matarsa ta haihu an yi mata CS. Ba shi ba matsa ko ina tunda ba ta da kowa a can sai shi ma aiki ne kai shi dama. Kanwarsa dai da ita aka komai na taro da ta hada a sabon gidan, ita da kawayenta da dangin mijinta saboda ba su da wasu dangin jiki sai na dole a garin. Amarya ta yi kyau ranar ɗaurin aurenta, ta fito fes kamar Zahra a cikin taurari. Hata Ruma da ta yi gayyar kawaye sai ka rantse da Allah ita ma amarya ce saboda yadda take shiga tana fita tana canjin kaya domin Alhaji sai da ya ware mata makudan kuɗi wai a matsayinta na babbar kawa kuma yana so ta gyara masa amaryarsa. A gidan su Ruma suka sha'anin taron su basu shirya wani fati ba dan Alhaji ya hana, ya ce so yake auren ya albarka. Ya yi musu abshi ma haɗa yar walima a layin, aka kafa babban rumfa da kujeru, ya tara abokai da yan unguwa, aka shagali, aka ci aka sha, kowa ta kawai dinsa da kaji a ciki ga lemaka bibi da ruwan faro a ledar da aka bayar. An ci an sha an yi nishadi a unguwa ta dauka da batun wannan aure. Dama shadda gizina yadi goma Alhaji ya aiko Musab da Malam suka daddinka abin su, kowa ya sha babbar riga na haskawa. Malam ko dangi na kusa da na nisa da na kauye sun zo saboda sun ji mai kuɗi ne ya auri Salma, sun san za su ci su koshi, dan haka sai da aka yi sati wasu suka watse. Daga cikin gida kuwa Umma tana tawarka jaminta, ana ta farke buhunan shinkafa ta ci da ta tuwo, ana dafewa baki, kuma kowace tukunyar miya sai ta sha nama. Ranar yini ma a gidan aikatau aka kai waina da alkubus da sinasir da funkasau, tuwo da jalab da miyar kawai aka yi a gidan, sai kaji da aka soya wa ya Musab dan kaji 30 ya je kwata ya siya aka gyara masa tunda bai da matsalar komai. Alhaji ya ware masa dubunnai na abin da zai wa abokansa. To komai dai ya tafi yanda ake so, kuma an yi taro lafiya an watse lafiya, kowa yana son barka tun da an dandalo arziki. Motoci 20 aka cika na tafiya kai amarya, kowa na son zuwa gano gidan Salma, kowa na son ya je ya gano gidan Salma ya bawa idansa abinci. Kayan kicin kawai su Umma suka yi mata, wanda sai da aka cika yar kurkura da kayan kicin irin karamar a kurkura din nan saboda kicin din yayi wani karamin falon na wata amaryar. An ce musu ya sha kantoci. Maman Roman da wata yar uwar Umma ne suka gano gidan, labulayen gidan ma Alhaji ne saka kalar tsadaddun royal din gidan. TV ta falon a bar kallo ce dan ta yi girman allan majigi na gidan kallo. Bara a bar lamarin nan haka, kada a ce ƙarya muke. Ko dai masu sauraro ku biyo mu domin mu je kai amarya mu ma mu kashe kwarkwatai idan mu. To masu sauraro bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu shiri na gaba za mu dora daga inda muka tsaya. Ku dai ku ci gaba da danna mana liking, subscribing da comment da kuma latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode.